aure gaba kwanaki bayan aka sadaki miliyan 1. So I met him through uncle ina wanda shi wani dan mai sarauta ne shi uncle ina. So I met him, muka haɗu sai muka fara business da shi. Akwai wani business I did da aka bani a Lagos, almost getting to 4 billion haka deal din. So ba ni da wani contact sosai a Lagos haka kawai sai na neme shi ya zo min handle din deal din nan. So on the process of handling din deal din nan ni ce a tsakiya. So in akwai wani information da yake so ya sending across ta hannuna ne ake bi. Ashe shi baya son wannan abu. And ba shi da inda zai iya samu power of attorney. It has to be a relationship tsakanin da shi. And that's how shi wani mutum kenan. Yanda ya zo magana aure kenan. Ina ganin dattijo mai hankali na tsatse yanda yake nuna mu yana nuna mu future haka ina kwanta haka tunanin abubuwan da yake ga mun dake da to me nake nema dama kawai kai you know kuma ina gani babban mutum ne ba kananan yara ba because ni ba na ma date din kananan yara gaskiya babban mutum ne ma chopa samu. I was so happy and I was blind. Yazo kawai a lokaci guda yace a zo a aure nace na yadda. Because ina tunanin duk abin da nake so ya ce ki je ki film ɗinki ki je ki waye na business ɗinki dai bai hana ki ba har ma a lokacin ma dab da auren namu har mun je mun visa China za mu je China ne da shi. I'm telling you I was so in cloud 9. Kin ga fuskar ki ba da kike fada ai tana tunawa da kin ina I was cikin shauƙin soyayya. I was so in cloud 9 cewa na samu masoyi aka zo aka ɗora auren da daddare. Ashe an daura ma. Unexpected aka daura aure. Aka bidiyon. Aka daura aure da safe kawai ya kira ni a waya. Ya ce min wallahi an kira shi zai koma Lagos. It's emergency sun ce ba komai. I'm telling you tun da mutumin nan ya tafi Lagos. Da yazo daurin auren ya tawo min da MOU, Memorandum of Understanding na cewa ni Mansura na yadda ya doki jagoran wannan bid din na 4 billion din nan. Because ya ga ya zama mijina. So zai iya dole ne ya zama tunda maza ne so let him be talking with them ba matsala. Na yi sign din MOU din nan. Ya doki MOU din nan ya tafi da shi. Tun da ya tafi ya fara communicating da su direct kuma na ba su go ahead. Ya fara communicating da su mai dan babba su kuɗi kun san da cin hanci yake a Nigeria shi kenan su can suka daina daga wayata shi mai daina daga wayata wanda aka daura miki auren da shi daura mu auren da shi dama bukatar da yake so in short bari kai ki har ya sake ni ban sake sa sha ido ba inna lillahi wa inna ilaihi to yawa kin ga magana da na ga miki kin ga yanzu da bata zauna ba ko wanda sun yi magana sun ce ai ba za ta zauna ba so you understand abin da nake kai ki it's not all about cewa Kannywood ne because in kika duba ci ake aure ɗan film baya dadewa ki yi imagine ban ta wannan zance da nake gaya miki sai yau nake breaking din shi because people have been asking me wanda suke kusa da ni they know about this but outsiders ba su sani but sai yau akan talk show ɗinki na I'm talking about this because magana aure muke yi experience na aure abinda idan mata suke gani a gidan mazaje da auren da rayuwar ma entirely shi muke magana yau. So abin da yasa kika ji ko ina ake yawan magana mun auren mu ya mutu na farko a cikin mutane miliyan almost 200 million people a za a ce wai mutanen da basu kai 10,000 ba a ce wai su ne kadai ne auren su ke yawan mutuwa kuma ido akan mu you understand what I'm saying kuma su ne ta magana cewa auren su yana mutuwa auren su yana amma Masura kin ga tunda wannan ne karo na farko da kika taɓa faɗan haka wani sai yayi tunanin da experience ɗinki da you know kin san cewa wasu haka suke wa matan kani tun gashi ke kin faɗi ya aka kika yadda kika shiga irin sa to you know an ce love is blind kamar yadda kika ce so makaho ba love is blind and ba ƙarya bane ba and secondly akwai wani post na taɓa yin wani post akan page na nace akan page na nace wata ta aure wani babba ta ce ta ba ta son drama ɗin ƙananan yara ba ta son irin rashin hankali kananan yara ta fara soyayya da babban mutum ta aure shi bayan sati ɗaya da aure ana ta neman shi a waya bai daga waya ba da aka zo aka kira ce shi ya ma manta ma yayi aure wannan post ɗin da nayi a Instagram ina I'm talking about myself this is what happens to me live kuma mutane za su daga ganci abu Mansura da hankalinki dubayenki duk da ni ma na tambaya yanzu to kin gani so akan so when a woman is in love she is blind sosai kuwa I have a movie da na developing kwanan da zan yi shi ni ce ma zan fito a cikin film din kwanan nan because film ne awareness ne
wannan abubuwan are part of the things that we talked about a cikin wannan movies din, because mu mata in muna so muna cewa idan muna ko rufe iyaye mu sun ce a za su ce sam abin da muke so din nan shi muke so. So I just hope a lot of people will learn from my own from my own lesson. And then secondly, it's not all about cewa ba ma son zaman auren bane ba, kawai kaddara ce. To kuma in Allah ya kaddara cewa ga yanda kaddara ka zaka kace ba kai saka kauce ba, in Allah ya kaddara cewa sai kin aure maza 3 5 6 sai kin yi 10 ne Allah ya riga rubuta sai ya faru. Haka din ne. Wannan labarin nake gaskiya jikina ma ya mutu da nake zaunan nan, saboda ban taba tsammani haka zai iya faruwa da ke ba. Amma tunda kina son waɗanda suke kallo a gida su yi koyi da ke, ko za ki iya faɗa musu yaya kika ji, wani irin hali kika shiga a lokacin da hakan ya faru da ke? Actually lokacin da wannan abin ya faru da farko dai